wannan wani fim ne wanda daga ni har ku ba za mu gan shi ba. Me yasa ba za mu gani wannan fim din ba? Wannan fim din za a sake shi ne a shekara ta 2115 wanda ana mai kira da bayan shekara 100. Bayan shekara 100 wani fim ne wanda John Malkovich ya rubuta wanda Robert Roski ya yi producing din shi, ya yi directing din shi, wanda za a sake wannan fim din ne a November shekara ta 2115. Wanda wannan kaɗan ne daga cikin wannan fim din da kuke gani, wanda fim ne yake nuna abin al'ajabi da kayan technology wanda zai zo a cikin wani duniya na gaba, wani zamani kenan na gaba, wanda wannan fim ne da yake da abun mamaki wanda mutane da yawa suna son ganin wannan fim, amma wanda fim ne da gaskiya duk dan adam kusan na wannan zamanin ba zai gan shi ba, saboda yanzu da kake ganin nan zuwa a sake wannan fim din shekara 91. To shekara 91 ba lalle kowane dan adam na wannan zamani ya kai wannan shekaru ba, wanda yanzu haka wannan fim din an saka shi a cikin wani akwati da kuke gani. Akwatin an kulle shi da binary wanda ba zai bude kansa ba ranar 15 ga watan Nuwamba shekara ta 2015. To wanda wannan fim ne da gaskiya ba lalle dan adam na wannan zamani ya gan shi ba.